Ku ne wa'inda kuke fisgewa mata sarƙa? Marasa mutunci. Ku faɗa min. Labai mu ne. Ai na san ku ne ɓarayin. Abokan sata ku za ku faɗa min. Ba za ku faɗa ba? Wa kuke kai wa sarƙan ne? Labai. Dama sai mun tara sarƙoƙin da yawa ne labai. Amma yanzu sarƙoƙin ba su da yawa labai. Don ƙwallo ubanka na tambaye ka da sarƙoƙin ne? Labai. Idan baka faɗa min wanda kuke kai wannan sarƙoƙin ba sai na cin malfar ubanka. Faɗa min su waye abokanku. Sannan a ina za mu je mu same su. Idan ba za ka faɗa ba ina da hanyar da za ka faɗa. Zan faɗa maka labai. Wanda muke kaiwa. Amma har ba a ta yake auna mana girma labai. Za ka iya nuna mana shagonsa? Zan nuna muku labai. Bije, ka ɗauki dukkanin bayanansu su faɗa maka adireshin wajen. Barka da labai. Zauna. Labai. Har yanzu ba a samu wasu bayanai ba labai. Mun raba hotonta a duk ofisoshin da ke wannan yankin. Ba irin binciken daban ba. Amma ba mu samu labarinta ba. Yanzu ya sake da rayuwata. Mamanta abinci ba ta kasa ci labai. Labai. Yanzu babu yadda zai a samu labarin ta kenan. Kar ka samu damuwa. Ba wai ba za a ganta ba ne. Idan ma mutuwa ce, zan so daga gawar ta labai. Ya ta ba ta duniya. Labai. Wannan zoben ta ne labai. Zoben yarka? Labai. Ni da kaina na siya mata shi labai. Lalle wannan ya nuna akwai halin da ya ta shiga wanda ba sani ba labai. A ina aka same shi labai. Kwantar da hankalinka, tunda aka samu wannan za mu samu bayanai yarka. Duk abin da ake ciki zan kira ka a waya. To labai. Kai, yariyar da take da wannan zoben tana ina ne? Ka faɗa min tana ina? Na da tsayen labai, ba za mu gane matan da muka saci sarka su ba, balle kuma wannan karamin zoben labai. Kai ko? Faɗa min. Yan labai, ba zan iya ganewa ba labai. Kai, ka faɗa masa gaskiyar abin da ya faru. Ko yan labai zai iya tausaya mana. To ya zai iya gane ta, idan ka san wajen ce ka faɗa mana. Kai, za ka faɗa min ko kuwa? Ba zan iya sani ba labai. Ko yan labai ga maradi zai iya sani yan labai. Zai iya sani ko nan waye yan labai. A wurinka aka sai wannan zoben? Zobe kuma. Waye sai wannan zoben ne? Aha. Na tuna labai. Idan ba manta ba mahaifin Anju ne zo ya siya wa yansa. Lalle wannan zoben ta ne. A ranar ba tare suka zo har ta gwada shi a hannunta. Amma ban da masani akan batanta ya labai. Na rantse. Su waye suka kawo ma? Su baranka ne labai. Kaka, ina zan bi na je gidan baranga ni kaka? Idan ka miƙe kai tsaye, za ka ga hanya daga hannun hagu. Ita ce har gidan. Mu je.
Kai, ba nan ne gidan baranga ba? labai. To ya na gan shi a rufe? Ban sani bai labai, ina ganin ya fita. Gaba ɗaya ban gan shi bai labai. Sai dai ganin wajen gari wajen zaman su. Kai, saboda baka da mutunci idan ka je ka tauna mana asiri fa banza. Kai, kaje, kar ka yi. Ku faɗa min inda manju take. Ku faɗa mana. Ba mu sa inda take bayan labai, ba abun da muka sani. Ba za ku faɗa ba kenan. Sai na taɓa jikinku? Na rasa yin labai mu san wace ce ta ba mu san ta bayan labai. Faɗa min. Yin labai, ba mu san wace ce bayan labai. To a ina kuka samu zoben ta? Wani irin zobe yin labai. Ku faɗa min a ina kuka samu wannan zoben? Kun tuna shi? Ba mu san shi bayan labai. Yalla bai jin Allah yalla bai ba abin da muka sani.
Faɗa mun aina kuka samu wannan zoben. Wannan shigar ta yi kyau. Kin ga yadda kika kyau? Ina taya ki murnar ranar haihuwa. Na gode. Wai siya miki wannan awarwaran? Baba ne siya min. In ga wata ƙarin kyautar taya murna. Na gode. Manju, hey, Manju ba ta numfashi. Manju, kai sinu, ja mu tafi. Manju. Ina ganin Manju ta mutu. Ka tsaye da mashin. Manju! Yanzu ya zai, ya za mu da ita. Mu je mu samu nuna je kawai mu yadda ita. Hakan ya fi. Me kuke faɗa? Me yadda ita? Ni ban ga dalilin da zai samu ɗauko ta ba. Ai ga irin ta. Ba wani abu da zai faru. Ta yaya za ka ce ba wani abu da zai faru? Yanzu idan aka sani fa, kana ganin mu ma za a bar mu ne? Ina za ka je ne? Mu je mu samu waje mu aje ta. Idan muka ajiye ta ba za mu taɓa tsira ba sai an kama mu. Kai, bada mu ne ya za yi. Ya za a yi, to ya za a yi? Mu je mu sa fetur kawai mu ƙona ta. Mu ƙona ta? Me kake faɗa haka ne? Tunda ta riga ta mutu ba wanda zai san mu muka kashe ta. Kaga idan mun ƙona ta ba za ka tambarin yatsun mu ba. Ko za a yi bincike ba za a gano mu muka aikata laifin ba. Ya kuka gani? Ƙwarai kuwa, gaskiya ya faɗa. Mu je mu samu wani waje. Isauri mu tafi. Idan har ka tashi hankalinka, mutane za su fahimci wani abu. Kwantar da hankalinka, mu je. Kai, ba wadataccen mai a cikin wannan mashin ɗin. Ka sai a gidan mancan mu dan sha mai. Shikenan. Dan uwa na tashi har na fara bacci. Wani uzuri ne da mu ya ƙare. Shikenan. Kafin ka ɗan samu mai, a ina ban ɗaki yake a nan? Kana miƙewa za ka gan shi, je kai zan sama.
Kai, ya ga manju a cikin mashin ɗinmu ne, zai tona mana asiri. Zo mu je, mu gama da shi. Ku faɗa mu a ina take. Kurtu, ku buɗe magani. Jikinan su da babu da ‘yarmu sun kashe mana ita. Wayo Allah sun kashe min yata. Kai, me ta yi muku? Me ta yi muku za ku kashe min yata ku gona ta? Wani laifi ta yi muku? Wani laifi ta yi muku da za ku aikata mata haka? Yalla bai, kalli yata ka gani. Kalli abin da suka mata yalla bai. Sun kashe min ‘yata ‘yar uwa, kalli ki gani yadda suka kona ta. Wayyo sun kashe min ‘yata. Wani laifi te muku ne kuka kashe ta?
sabuwar fassara daga Algaita Dub Studio. Ku shirya! Dan baiwa shine wanda ya kasance yana da da'a. Domin kallon sabon shiri. Dan baiwa shine wanda ya kasance yana sa rayuwarsa yayi fada a kowane hali kuma daga ƙarshe yayi nasara. Wannan shine dan baiwa. Ku kalli sabon jarumi. Hukumarmu da aikace-aikacenta suna da matuƙar muhimmanci a rayuwata, musamman ma ƙaunata. Karanta littafin ibada na gisa da addu'o'i sai dai su sa ka zamo malami, ba dai injiniya ba. Shin kana da lokaci? Ba ni da, amma ga ke tabbas ba za a rasa ba. Malam Shastri, a duk faɗin duniyar nan shin me abu guda wanda baya da makari a yaren kimiyya? Tabbas akwai. Sha ha 10 a hada da 10 ha 2 na 2 a raba gida 3 8 6 6 so 12 na a ma'ana dopamine, serotonin da oxytocin. Me? Ba ki gane ba? Soyayya. Wani kishin ƙasa duk wahalar banza ne. Mutane suna sadaukar da rayuwarsu ba gaira ba dalili, ba a ba da rai sai dai a karba. Kana ji cewa za ka iya tserewa ne? Kana jin cewa za ka iya dakatar da ni ne? Za ka iya dakatar da ni ne? Ina nan dawowa. Wannan ƙasa tana bayanka, jinjina. Basirar aka zo da. Tsoro kake hallau. Kamar guguwa haka zan baɗe ku, ba ku yawo ne ba. Ba kana ganin ka cika ɗan baiwa ba, to mu warware wani da baibayi na tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa. Bana wasa da zuciyoyi, sannan bana bari a yi min wasa da ƙwaƙwalwata. Fim mai suna ƙarar kwana fassarar Algaita Dub Studio yana nan tafe.